mai ɗimbin falala da alfarma. Watan Dhul-Hijja wata ne mai ɗimbin falala da alfarma. Watan Dhul-Hijja wata mai daraja. Watan Dhul-Hijja wata mai daraja. Watan Dhul-Hijja wata mai daraja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu kallon Africa TV 3 akwai ina kuke a faɗin duniya. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sauda da mu a cikin shirinmu na fatoyin aikin haji. Shirin fatoyin aikin haji shiri ne da yake wa mahajjaci ko in ce al'umma masu kallo ƙarin haske akan kurakuran da alhazai suke tafkawa ta hanyar a kauce musu idan an je yin wannan aiki na hajji, ko kuma ga wanda ya ma taɓa zuwa aikin hajjin wani abu ya faru da shi, idan ya turo tambaya zai ji me ya hukuncin wannan abin da ya faru da shi. Shin abu ne da sai ya masa fidiya ko kuma abu ne da bai da fidiya amma akwai abin da za a ce masa ya kiyaye. Haka zalika a cikin shirin akwai koyan ma yanda watan ayyukan hajji suka karkasu, sannan wa'anne nau'uka ne, sannan da wasu falaloli. Haka zalika akwai tambayoyi da suke zuwa mana a cikin shirin akan abubuwan da bai kamata a ce mai aikin hajji yayi ba. Daidai gurgudo malamai suna karin bayani, karin haske a cikin shirin. Yau ma dai kamar kullum ina tare da Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris wanda shi yake amsa mana wa'annan fatawoyi. Ayyada kallah, barka da zuwa wannan fili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. To akan kun la tambayar mu ta farko a shirin mu na yau tana cewa shin malam ya halatta idan muka gama mafi yawan ayyuka hajji mu har muka zo ga aski, in kama kan abokina in aske shi ma ya kama kaina ya aske, ko kuma dole sai mun nemi wanzamai za su yi mana askin, sannan a hajji da umara duka za a iya yin haka? طيب بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake kaddara saduwa mu wannan fili na wato fatawoyin aikin haji. Wanda tambayar da ta fara shigowa a yau ita ce batun abin da ya shafi aski. La shakka aski yana ɗaya da cikin wato wa in kana akwai sabani nusuk ne cikin ansa ko kuma dai wanda ba yiwa a yi tahalluli sai da shi. La shakka aski yana cikin abubuwa wanda Allah ya ambace shi a cikin alkur'ani. laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhuluna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Wanda kenan yana cikin cikan wannan ibada ta aikin umra da aikin haji, da hadisan da suka tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, hadisin Ali ibn Abi Talib, duk sun tabbatar da cewa lokacin da sahabin hadisin Jabir na faɗe shi ko? Lokacin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su sauke wannan aiki da suka taho da shi na niyan aikin haji da umra, ko kuma aikin haji kaɗai su mai da shi umra, yake cewa su yi dawafi sai su yi sa'ayi sai su yi aski. In sun yi aski halalahum kulla shi. Haka cikin ayyukan ranar 10 na aikin haji, idan mutum ya yi jifa, ya yi yanka, in mai yanka ne sai aski, sai kuma dawaf na ifafa. Saboda haka kenan aski yana ɗaya daga cikin ayyukan haji. Kuma mutum in zai iya wa kansa aski ya yi, wanda abin da ya fi a cikin askin shine ya aske kansa gaba ɗaya. Ba sai saye ba. Me ake ce masa? Talkobo ko malu. Talkobo ko? Yawa to ko malu. To wannan din na ɗauka wannan irin namu ne na ƙauye kwalkwabo din. Kwalkwabo sunan ya shahara. Saboda haka wannan shi ya fi. Da annabin Allah sai da ya masa addu'a sau 3 kafin ya yi wa wanda ya yi yawa ya rage gashin kawai. To amma in akwai umra da aikin hajji ne kusa, to sai tsayin shi ya fi. Saboda haka anan ko in za ka iya wa kanka ka yi, in kuma ɗan uwanka zai maka wanda wannan shi ne. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi aikin haji, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Muawiya cewa shi ya yanke masa gashinsa. Akwai dai maganganu a kai, amma lokacin da ya yi sulhul hudaybiyya, bayan kafiran makka, mushrikin makka sun hana shi shiga makka, ya ce wa sahabansa su yanka abin yankansu da suka taho da shi su yi aski. Ba su amsa masa ba ya shiga. Matarsa Ummu Salama, hadisi ne tabbatacce a Bukhari, hadisin Marwan bin al-Hakam da Miswar bin Makhrama suke ba mu wannan labari.
abin da ya faru. Bayan shiga wajen Ummu Salama yake koka mata irin yadda sahabansa ba su amsa masa abin da ya nema ba, sai ta ce masa in baka shawara kai ka fita ka fara soke abin yankanka kuma ka kira wani ya maka aski. Yana yin haka sai kowane sahabi ya dinga mika kansa wa dan uwansa, suka dinga aske junansu, saboda ka can babu wani wanzami da za a ce shi ne, babu wani maganan wanzami, sai dai kawai a yanzu da aka samu haka shi ne, saboda haka idan za su yi aski wa junansu wannan babu wani abu a ciki. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Malonin cewa yake yi na ɗauko harami ne daga miƙatin mutanen Madina zan zo in yi umara da kuma aikin hajji na tamattu'i. To sai na ji bana jin daɗin jiki na rashin lafiya, sai kawai na tuɓe kayan ihramin ba tare da na yi umarar ba. Akwai wani laifi a kaina na warware ihrami ko kuma? Akwai laifi. Dole sai ya rama wannan umra din. Saboda idan mutum ya ɗauki umra ba tare da ya sharɗanta wa Allah ba cewa idan rashin lafiya ya same ni inda na warware shi kenan, wannan babu komai a kansa. Amma idan bai sharɗanta ba, wanda wannan hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah ibn Abbas, annabin Allah ko Aisha ce, ya shiga wajen Duba'a bintu Zubair. Da ya shiga gurinta sai ce ya aka yi naga kaman baki da niyyar yin aikin hajji. Sai ta ce ina fama da rashin lafiya. Sai ce mata ki ihrami washtariti, ki yi sharadi wa Allah cewa inda rashin lafiyan nan ya hana ki to daga nan zaki warware aikin. To idan mutum yayi haka babu komai a kansa. Amma haka kawai bai yi sharadi ba, bayan ya dauka ji baya jin daɗi ya warware, to wannan ana bin sa bashin wannan umra din. Dole sai ya sauke shi. Allah ya saka da alheri. Malam wannan mai tambaya yake akan jifa da ake yi, yace malam ya halatta a yi jifa da tsakar dare maimakon sai gari ya waye ko alfijiri ya keto, sannan kuma ya ake yin jifar kanta? Tayyib. To la shakka jifa tana ɗaya da cikin wajibabbun aikin haji, kuma cikin ayyukan da za a fara yin su ranar 10, wanda kuma su ne sanadiyan zaman Mina. Daga cikin babban ibadan da mutum zai yi amina shine jifa na jamarat din nan guda 3 da ake jifan su, kuma yan tsakonkwani ake zaba, wanda asali ya zo a abin nan hadis Abdullah ibn Abbas a cikin sunan na Imam Nasa'i, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a sinto masa waɗannan duwatsun jifa daga ma Muzdalifa kafin ya taho saboda kar ya shagala. Kuma guda 7 ake jifa, wanda hadisi ya tabbata a sahihu Muslim, hadisin Jabir cewa dawafi 7 ne, tawun wato witiri ne kenan, wato asalin istinja wato amfani da foge ko dutse wajen sarki witiri ne, dawafi witiri ne, sa'ayi witiri ne, jifa witiri ne. Saboda haka anan guda 7 annabin Allah ya jifa bisab'i, kamar yadda zo hadisin Jabir mai tsawo a cikin sahih Muslim. Saboda haka a can cikin sunan na Nasa'i cewa ya ce a zaben masa duwatsu yan ƙanana wanda ake iya jifawa kawai, ba ƙato ba, kuma ya zama dutse ba foge ba. Saboda haka dutse za a yi jifa da shi, ba wani abu ba, kuma ya zama tsakonkwani ne wanda za a iya rike shi haka. Da shi ne asalin sanadin hadisin nan da na faɗa da ya zo a musnad Imam Ahmad, annabin Allah ya ce iyakum wal ghulul, ina gargaɗan ku akan yin guluwi wajen jifan nan ne ya faɗi wannan magana. Kar ka je ka ɗauko wani ƙaton abu, ko ka jefa sama da haka, ko ka jefa ba da dutse ba ko wani abu daban, ko ma inda ba na ake jifan ba. Yawwa, wato abubuwa ne, ko ka yi jifa ba da dutse ba, ko ka yi jifa da dutse ƙato, ko ka yi jifa sama da adadin da aka faɗa. Annabin Allah ya ce ina gargaɗin kar ku yi guluwi. Ya zo a hadisin Ummu Jundub ne ina jin, shi ma a sunan na Abi Dawud, cewa kada sashin ku ya kashe shashi wajen wannan jifa. In kun ka je ka bugi mutum da shi, kaga za ka ji masa ciwo. Sai aka ce a yi jifa da wannan, dole a ji tsoron Allah, abinda shari'a ta kayyadin nan a tsaya a kai. Shi yasa annabin Allah ya gargadi a kai. So da haka wayannan duwatsu za ka iya tsintan su a nan Muzdalifa ranar farko kenan, inda ka kwana ka taho. Amma baka since su ba, sai da ka taho nan ka since su babu matsala. Guda 7
ka zo ka yi jifa da su ka tabbata jifan nan ya shiga ramin inda aka ce wannan shine gurin da za a jamra din ko ya dake shi ya fada ciki amma in ya dake shi ya fita bai yi ba dole abin bukata shine ya fada wannan ramin da aka kewaye ya dake abin ya fada ko ya fada a cikin ramin wannan jifan yayi na'am to malamin na'am faddal malam ana cewa abin jifan shedan mutum ya gane wannan wajen ake son ya jifa ba wai shedan zai gani ya fito mai a zahiri ko wasu kamanni ba da to akwai hadisai da suka zo da asalin shedan ne ya bayyana a gurin a kisan annabi Ibrahim alaihi salam hadisin Abi Tufail da na faɗa ya tabbata musnadin Imam Ahmad cewa lokacin da mala'ika Jibril yake gwadawa annabi Ibrahim manasik ɗinsa shaidan ya bayyana sai ya jefe shi wanda cewa cikin hikimin atina wanda hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud hadisin Aisha cewa an sanya at-tawafu bil bait wa sa'i bayna safa wal marwa wa ramyul jamarat li iqamati dhikrillah an yi waɗannan gurare ne don raya ambatan Allah to anan da a ce shaidan ne zaka jifa da gaskiya ba za a ce kai kabbara ba saboda lokacin jifa duk dutsen da zaka jefa su gwangwanin da zaka jefa da kabbara zaka jefe shi Allahu akbar kenan da shaidan ne sai a ce me ka ce a'udhu billahi ko saboda duk wani abin da ya shafi shaidan ta'awudh ne kwarai wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'idh billahi wato ka nemi tsarin Allah daga shaidan saboda haka kenan ashe alama ce amma ba a ce shaidan din ba shi yasa ake ce ambatan Allah shi yasa aka hana gulu saboda karka ji cewa shaidan din ne kana fushi ka samu wata dama gashi zaka jefi shaidan saboda haka waɗannan ma'anoni ya kamata mutum ya halattar da su sa'an nan kamar yadda na faɗa ka jefa guda 7 da wannan shine adadin da annabin Allah ya jefa to shin idan mutum ya jefi kasa da haka fa mas'ala a nan hadisi ya tabbata a sunanun nasa'i hadisin sa'ad yake cewa bayan mun yi jifa a cikin akwai wanda yake cewa 7 ya jefa akwai wanda yake cewa 6 ya jefa saboda haka babu wanda aka ce ya yi laifi a ciki saboda haka kar ya yi kasa da 6 in mutum ya jefa 5 to anan kamar malikiya ma don ma ka rasa 1 sai ka yanka sai ka zubar da jini sai ka yi fidiya saboda haka akalla dai kar ya kasa wato abin da ya tabbata guda 6 na'am to malam da yake tambayar ta kuma gefe biyu ne akwai tambayar gama ba lokaci sai jifa cikin dare na'am to sai kuma aka nuna mana zamu je wutar bin lokaci idan muka dawo sai mu duba wannan ɗaya insha Allah yawan masu kallo zamu tafi wutar bin lokaci wannan tambaya tana da muhimmanci bayanin da malam ya dauko kuma yana da muhimmanci a wannan waje kasantuwan shi ma jifa babban aiki ne daga cikin ayyukan aikin hajji idan muka da hutar lokaci insha Allah za ku ji bayani daga malam za mu tafi hutar lokacin sai mun dawo wata mai daraja watan dhul hijja wata mai daraja watan dhul hijja wata mai daraja